zagaya zai. Ai mi gwamnati. Mai gida saurin me kake yi? Sauri nake yi. Zan je ofishin jam'iyya ne duk muna da meeting. Wai baka bar siyasa ba yanzu? Har yanzu ban bar siyasa ba. Mai gida, ni amfanin wannan siyasar ta wannan gwamnatin da ta kasa biya ma yara kuɗin makaranta. Wai kina nufin kuɗin ne da waye? Eh mana, ni ban ga amfanin wannan siyasar ba. Ne ce albishirinki. Ai mu siyasar da muka yi ta Ahmad Ali dan Ali. Tun ceto jihar ga dan an ta shiga. To ke ji. Mai gida, in dai tafiya Ahmad Ali ne, na goyi baya. Allah shi ba da sa'a. Allah shi ba da sa'a. To amin ya Allah. Ba ta gadi. Ai tun ne mai ne basira ya shigo jirgin mu da APC. Assalamu alaikum. Allah ya ba da sa'a. Assalamu alaikum. Ina jin danu ne kamar a gala. Wallahi shi ne gobe. To a gala shigo da ce. Okay to masha Allah. Shigo a gala. Masha Allah, masha Allah. Shigo a gala. Nace ina a gala shigo nace. Goga. A gala. Sai ni jiya ya sama sama. Ya kwana biyu. Ya aiki ya hakuri. Shiga da ita. Ki kawo mai ruwa. Kudurin ma na daga na fasa shi. Ki gane ka. A gala nace har zan fita. Wadan ta riga ta tsaye kuma ga ni a cikin usuli. Wai na cewa ba ta san amfanin wannan siyasa ba. Gaskiya in zaka dubi yanayin da ake ciki wannan gwamnati din da gaskiya mata. Saboda in zaka zagaya kai yawo garin Sokoto wallahi ko ina kura ta tashi ka saka shi. A gala magana ka gaskiya ta. Don ina da cikin birnin Sokoto in hito shi babu inda rai na ka ɓaci. Sai na kawo bakin masallaci na uku wani rame da a wurin nan sannan da zabar mai ruwa. Daga faɗa rame na a gala sai da aka ce. Ya shaida cewa an samu sauran gwamnati. To ni duk ba wani ka bada haushi ba. In yadda gwamnatin ga ta lalace wadda aka rike fansho garatukin mutane ka shiga 30 kana gwamnati aiki amma aka sabe ka haƙƙinka wallahi ga nan tsohi sai mutuwa suke yi tsoho dan shekara 70-60 wanda ya kamata gwamnati ta taimaka ma to amma wai dan haƙƙi ne ma ya buwa hitowa Ya daɗi wa rayuwa. don Allah ya ba haka akan bakin cikin mutane har da su suna Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wani bi da a ba mutane garatuti. Tun barkin alu. ai ban magana wannan shakundun ai ka kyale alu shi shakundun lokacin mulkin alluwa kaga ya raba mu kana ma'aikata babura manyan ma'aikata aka ba su modi Shahidi ne. ka gane ko sannan aka zo aka bi mu da arias kai ina faɗa ma wannan lokacin fa gwargwaro duk wani ma'aikatan jihar Sokoto kai ko ba kwashi shi Sokoto kana jin ƙarshen miya na tashi Ce a gala nawa. Yaushe da benka da a dafa maka nama gidanka. wallahi goga ba na ikina don yanzu ko fara ban yasi ba kana Ka ɗiba ka ne wannan kan alu ba za ka kada. Ka dai je samu kai da mai nama. haka Kullum zuwa kawai muka yi masu. wallahi ko ban nan sai an kai wallahi ina Ce haka ne. talle haka jana can amma yanzu ba wannan zance wallahi A kala tambaya na. Shin gwai sun ga shi gwai dai me mafita? goga ai ga mai tare Allah kawo mana tsayawa Ahmad Ali take mai ta mu tsaya mu zaɓi APC sat mu zaɓi Ahmad Ali sat mu kuma yi baba Alu mai Allah wallahi ita ce mai ta don ka san barewa ba ta gudu ta rure Gaskiya zance ka haka ne. a ina faɗa ma barewa ba ta gudu ɗan ta rure to idan Allah ya ba Ahmad Ali sai Sokoton ka duk wani daɗi ka san mun sha lokacin alluwa mabu to shi zai dawowa da shi Ya zance ka a gala haka ne. don hakan ga da kai da mutanen ka tabbatar da APC sat Haka za a yi fa. Ai dole ne da matata da abokanta da danginta da dangina da danginta a gala duk gurguma mai jami'in APC. Amma alisan. ayi tuni na shirya ma haka Masha shi yasa Allah. ni tabbata in zo in same ka Shi kenan a Wannan gala. saka abu kake yana. Haka ne. Wannan sako ne daga Alhaji Nasiru Rahmaniya. Dabuwa gagara farama. Allah shi ke mai gaba kana nufin nan Alhaji Daji Ali Musa kenan mangoro Shi ba. ubangiji Allah ya kawo Amiya Allah. ka san ta yi Ahmad Ali Ubangiji Allah kuma da jagora. Allah ya jagora Ya kuma Ubangiji Na Allah gode, ba Goga. sa. Na gode. Na saka a Na nan. gode. Ita.